to duk abin da ya cancanta dan a so mutum to annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shi ya cancanta aksar ba yana komai da shi kawai ba komai ya komai ka san akwai abubuwa wanda Allah yake kebantar bayi da shi abu ɗaya in aka baka sai ka shahara sifa ɗaya in Allah ya ara ma cikin sifofi haka sai ka shahara yanzu kawai a baka arziki kuɗi sai ya sa a san ka ko ina ba ruwan mutane da iliminka ba ruwan mutane da hankalinka in ka fi kowa hauka ne kana da kuɗi kawai an baka wata sifa haka ilimi za a iya baka ilimi duk duniya ya zama da shi kawai ka shahara ba ruwan kowa mai kuɗi ne kai hasali inda mai kuɗin ma ba zai je ba sai ka je to haka sifofi to annabi sallallahu alaihi wasallam duka wannan almahasinin din gaba ɗaya sai Allah ya tattare mai shi kadai to ya zaka ga wannan bawa ma'ana ta fannin da duk ka zo a kullu shine afdal wa ashrafu wa a'zamu wa akramu duk inda ka zo akramal kurama shi saman sama ne sallallahu alaihi wasallam shi yasa ba za a samu irin sa an gama an gama Allah ka kara wa annabi daraja Allah ka bar mu da kaudar manzon Allah ta gaskiya masha Allah to sai di me ji hankali wannan waka da ta sauka domin na ji da akwai kirari a jikinta da akwai gayabo ba abin da nuna girma na annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan kasa shi abin da ya ji hankali kwarai wannan dalili ne yasa aka yi ta kuma ba ita ce ta farko ba ita ta biyu za ce ba yau ta biyu zan biya akwai ta farko mun yi ta akan waɗanda suke ganin akwai tsarar manzon Allah a cikin halitta waɗanda suke ganin akwai irin annabi a cikin halitta ko a cikin jagororinsu ko a cikin wasu mutane da suke ɗauka gani da daraja da kima suna ganin jera su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ba su fito kirikiri sun ce sun jera ba amma aikinsu yana haɗawa kalamansu yana haɗawa to shine da fito ne wannan waƙar ba ni guri na fito yau ta biyan zambiya babu menene babu irin shugabanmu yau gobe bari kuma jiya har gaban abada ma har gaban abada to masha Allah Allah ka kara annabi daraja da wasila fi jannati Allah ka kara mana ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na'am sai di shin da ka kai da shekara nawa da fara buga kasida domin nan tunda aka taso ake cikin wannan lamari ba zan fara cewa tun yaushe aka fara ba maganar buga kasida yanzu akalla ya kai shekara 20 da wani abu an buga ta kai guda nawa domin ni nan na ga an yi mun tutuma kasida da buga ta kai guda nawa za ta kai kusan 70 zuwa 67 haka wanda na buga kenan 70 za ta kai guda 70 zuwa 60 da wani abu to ana fita irin majalisi ko kuma irin in an buƙaci gayyata ko kuma sai irin kawai taro na maulidi haka ne aka shirya kamar yadda na gaya ma harkar yabo a yanzu ban fiye ba ta ƙarfi ba kwarai da gaske duba da tafiya nake da kafa biyu to kuma da yawa daga yan uwa ba yabo ake hana ni ba ba a ce kar na yabo ba amma da yawa daga malamai manya za ka ga sun kira ni akan malam da a haƙura da ɓangaren yabo wajen gabatarwa a yi ɗin amma wajen gabatar da shi a irin majalisai taro da a haƙura a ci gaba da da'awa ɓangaren ilimantarwa da karatu ya fi dacewa da ku saboda yabo akwai ɗan harrakawa akwai takawa in ta kama ana rawa kwarai da gaske to malam ya gama karatu kuma can a ga malam yana jikan rawa to ai ina gani ni a tawa fahimtar shin shi kansa wani ilimin sai ka ga a daɗe ana biya shi wani bai fahimta ba ko bai rike ba amma a cikin kasida mawaƙi sai ga ya tattare karatun shafuka ma a cikin baituka wannan shi ne dalilin da ya sa yanzu wannan abokan tafiya ta duk sha'irai ne kamar yadda kake gani wannan malam Salisu La'uzan wanda yake garin Kano Najeriya ma gaba daya ya san shi ya san kasidunsa wanda ya san kasidunsa sai da Amina kwarai kuwa ta Ummul Khairi mahaifiyar manzo Allah ga Malam Ibrahim sha'iri ne Malam Umar duka sha'iri ne
duk ɗalibai na sha'irai ne. Masha Allah. Ɗalibai Jami'a dai aka mazan su da mata. To kaga duk abin da ake faɗa ta hanyar karatu za a ji shi a bakin su ta hanyar waƙe. Dan sai a shekara ni ban yi waƙa ko ɗaya ba. Sai a shekara ko a fin shekara ba fitar da sabon fitar ba. Ni dai in waƙa ban ba. Duk waƙoƙin da zaka ga ana yi na da ne haka dai a da. Wato wata ilhama da Ubangiji ya yi. Sai ka ɓoye ta ɓangare kaza, in ka bayyana ta guri kaza sai a cika kamar ma ka daɗe dama kana cikin. Akwai wanda yanzu in ka ce mai ina waƙa zai ce ma ƙarya ne. Da yawa. Saboda baya ji. Bai ma taɓa gani ba. Akwai wanda kuma in ka ce mai ina bayani zai ce a'a waƙa ya sani kuma ita yake gani. To kowa ai sai mu addu'a Allah ya bamu ita. Na'am. To bayan wannan akwai irin ƙungiya ko da'ira da kuke yi da ita haka? A baya na yi da'irori amma daga baya duk na fita. To kuma me ja haka? Saboda ina so in rayu lafiya kuma ina so a rayu da ni lafiya. Ai idan a hakan dai mai sauraro wani zaka iya sa shi a cikin tunanin cewa kana so ka rayu lafiya ka fita lafiya. A'a ita cikinta akwai wani matsala ne ko a'a wani abu ne? Abu ne wadihi da kowa ya sani a harkar ƙungiyoyin yabo. Dole kana cikin members a ƙungiya dole ka dinga aikata duk abin da ƙungiya ta nema. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda ka saba mata. A ƙarƙashin ƙungiyoyi akwai zuwa irin gidajen shugabanni, gidajen 'yan siyasa, tarika. To ka gani kuma neman kujera. Ni kuma la yaliqu bi. Kasan duk shi sha'iri yana son saboda sanin soyayya da Annabi to kullum kwaɗayinsa ikan shi ya je rauda Annabi sallallahu alaihi wasallam. To zai ga in ya zo ga hanyar nan kamar zai samu damar da zai iya zuwa ya ji. To kaga alhamdulillah an biya mana Saudiya amma waɗanda suka biya mana ɗin kan ma su biya mana sun same mu a can. Wasu ma a can muka haɗu da su. Amma kan sai dai mu ce alhamdulillah. To kaga sai dai mu ce alhamdulillah. Allah ya maimaita mana. Da haka shi harkar ƙungiya dole za a ce a je wajen wani kuma ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne. To amma ni ban ganin wannan a tsarin ra'ayi ya dace da ni gaban wani a matsayina na mai yaban Annabi. Ina fadanci ina zama a ƙasa ina Allah ya ina neman wani abu. To abinda Allah ya bani ina da tabbacin yafi abinda Allah ya bashi. To amma duk wanda aka haɗu wajen girmama juna da mutunta juna kowa za a girmama mansibin shi muƙaminsa. Daraja za a bashi darajarsa. In shi ma ya girmama taka daraja. Mai yaban Annabi ba wasa bane. Ba wasa bane. To bari in koma din ƙara sauraron kasida daga cikin kasidun da ka zo mana da su domin mu ji saƙon da suke ɗauke a cikin su. In Allah kan malin rike Annabi a kyale kowa kawai bayi mu ba Annabi ba shi bayi mu ba Annabi da Annabi zan sallama da shi zan amsa muku shi zan karba abunku shi zan miƙa muku ni Annabi zan faɗa ko zan mutu kurkuku mai cewa in rage shine ya shiga uku Allah roƙo nake ka bani sifar maliku in kama wuya na dukka wanda ya zan mushriku ƙara sakar min lisani in zarce ma abu in ta faɗar Annabi da wayar Annabi sifofin Annabi da wulayar Annabi karamar Annabi ɗabi'un Annabi jarumtar Annabi ƙara salati gare shi biliyan 3 sau 3 ninka adadin kasantuwarka da alfalaku an yi halinsa har sahabbai sun haskaku ba na cire auliya da Annabi suka tsarkaku maulaya sharif ma'asadan ma sun bar muku sun san ku ne da ɗa ya mai kwana 3 Allahu ya ƙara kare ka na Annabi kyale kowa kawai
Hadi Madi Muhammadul Khairu bandika ko sun kisi bi kaɗa mu mun amsa maka mun bi ka da rai da dukiya duka mun sau maka kai za mu faɗa iya wuya ya mai ɗaukaka san gaske muke gare ka ya zarce batun baka kan in shiga baitukan bara in duka maka in yi maka sallama ta zo da kamar haka salamu ala annabi salamu alal arabi gwani mai babban zubi da kai mu wa za mu bi kai ɗaya ne wajibi wanda ake rububi babu kamar annabi ya mai kashe kafirai yana ciki birnin maka waye zai ja da kai a kauni mafi haskaka madalu babin bida ga duk mai san ɗaukaka mahi dubbul kulubi mai madadin warraka ya idu kai kadai kake warware kullika sai ka so za a so ka mai tumbike hallaka wallahi ya yau da gobe babu irin annabi wannan haka ya haƙurinka ya yi ƙarya ko ya ya tsira ya zahir ka fito wani kafu ya yake kai ne ɗaya mai gida dukauna ya kai mai kyauta kake kowa ruwa yake in ka tafi annabi kowa a tsaye yake kai mu da ka tsaya kowa duke yake dole amalar dabi ya asalin annabi mai ali da sahabi liman mara na'ibi kai baka zunubi ya dafa ijin labi daga abu ɗalibi ko da a cikin duhu masoyi haske kake kowa ya zan fakiru kai almuguni kake kowa in yayi fushi ma'aiki fara'a kake kai kowa babu ne manzon mu akwai kake ko halarar rabbu ma wallahi ta kai ake manzanni sun zube sun ce sarki kake wa za ka tuno a yau ai duk wanda Allah ya bashi kaunar manzon Allah to Allah ya masa komai Allah ya masa komai babu wanda abu da zaka faɗa ka ji daɗi ka samu nutsuwa irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wanda zaka faɗa ka ambata ka faranta wa ubangiji irin da manzon Allah mu da mai shine abincin ruhin mu ambatan manzon Allah mu shine abincin ruhin mu domin da shi duk wata takama da shi muke alhamdulillah kaunar manzon Allah ta yi mana komai alfarman manzon Allah ce ta kai mu inda babu dukiyar mu ba mu da halin ma zuwa ba abin da zamu ci da Allah sai godiya Allah ka ƙara bar mu da manzon Allah ka ƙara mana kaunar manzon Allah ta gaskiya to sai di wannan kasida gashi kirari da yabo da gashi karatuttukan da duk da ake gashi sun fito a cikin domin kowanne baiti idan aka ce za a wargaje shi a buɗe a yi bayani sadara to ina jin har mu kwana yanzu haka ba mu kammala a cikin baiti ai abin da ya kamata ma a dinga yawan sha'irai kenan kuma in kun gayyaci sha'irai su dinga fassara muku baitocin su da gaskiya ne wani ya san me kunshi a baitin sa wani shi kansa bai san ilimin da ya sa a baitin sa gaskiya to masu saurari a gida za su yi judging haka ne masu ilimi duk suna sauraron ƙwarai da masu hankali manyan mutane wani da kasidan mutum sai ya samu taraki a wajen ubangiji sosai a cikin irin da'irar taku misali a yanzu ko in ce makaranta akwai sha'irai masu tasowa a wannan lokacin da za ka dinga jin kowa ƙaunar annabin ce take sawa ce yana so iya ba annabi to amma akwai hasken da bai samu na da zai haskaka masa wajen har yin yaban ya tafi yadda ya kamata ba sai ga garin neman gida ana kokari a riga rasa idanuwa wani irin kokari ta bangaren ku kuke wajen jan hankalin su masu tasowar sha'irai to alhamdulillah ga sunan a gaban ka wasu bangarori daga masu kira ma suna ta abin nan ga su a gaban ka muna da tsari ni dan jama'atu ahbab ne take karkashin Sayyid Sheikh Sharif Jambulo to karkashin ita wannan jama'atu din muka fitar da wannan kungiya ta la uzra illa uzra Muhammadu Rasulullah to bangaren mu akwai sha'irai kamar yadda na gama da dama ga sunan kamar yadda kake gani su kansu akwai shugabanci na sha'irancin a cikin su tsarin da muke da shi shine yanzu kamar Salisu duk iyawarsa da waka duk gwanancewarsa da waka bai da right bai da yancin da zai fitar da waka ni ban sani duk
sarkin waƙar duk yanda ta kai da fita sai ya kata gaban ƙarƙashin idan ya shugabanci. fitar da ita ban sani ba to waƙar za a yi cancel ɗinta ba ta tare da gidan nan. sai ya shekara guda bai buga ta ba bai ko rera ta bai yi ba wani ya ji ta hukunci akan abin da ya aikata nan fa in daidai ce kenan in ko ba daidai ba ce ya faɗi wani abu na ba daidai ba a ciki to ta yi cancel sai dai wata waƙar kuma har abada wani ba zai ji ta wannan yasa duk waƙar da ta fita daga wannan da'ira ta Lahuzra ba ma haufi a ko ina a faɗin duniya ka zo ka ta tsaye muka ce me muka ce kadai ka fassara da karan kanka ko yaro na ko ni duk wanda ka ji kasidarsa to kawai maza shi yasa zaka ji karancin tambayar ma inda aka ce kasida daga Lahuzra sai kaga ana tsoron ma a can an san akwai dalili ai kaina dar nake yi saboda na musamman aka ce Lahuzra kuma an fito da gidan Sidi Sharif Sani Jambulo to ni kaina na san gidan nan domin na je da kasida gidan nan ni kaina na biya kasida ba zan manta ba lokacin Allah ya ji kan Malam Umar Abdulaziz ba ya buga kasida ta Baba Inyas ya zo da ita shiru su shida yana cewa a mai da ita ba wanda ta yi ba a soki sai da aka yi ta abin da ya karanta ya tashi biya wannan shine ka'ida kuma kakkai tunanin ni kuma fa in su an musu haka ne kuma fa ga su nan a gaban su da yake akasari ba rubuta waka nake ba gaskiya wani lokacin ma yana je na zan ce ai man kiɗa kawai makaɗin kaɗa abin da ka ga dama a kiɗan zan gano me zan faɗa to idan aka yi wannan waƙar zan kawo musu in ce to ga waƙa su ji tunda sha'irai ne zan iya kuskure annabi ne ma'asumi lahu ismatun wal ghayru yaqta'u taratan wa qawlan yusibu wa ma ladayhi yaqin duk wanda ba annabi zai iya kuskure zan ce musu ku saurara ku ji me ya kamata a ce wata ran su tawadu ai yayi nace a'a annabi muke wa duk inda kuka ji ba daidai ku faɗa a canza ga su nan haka muke yi wata ran ma mi da'ira ai ta biyawa haka har a iyata lokaci yana ta hararan mu masu sauraro za ku iya shigowa cikin shirin namu ta kallafin waya 0202999855 da kuma 0208244395 domin dai mu ji irin tambayoyinku da shawarwarinku. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke tare? To masu sai di Malam Alkasim ga sai di Babangida Lahuzra. Muna godiya Alkasim to kaji sai dai Alkasim. To a gurguje amsar Kamal Alkasim ina kasidu marasa kiɗa. A yi su a studio amma ba kiɗa saboda kamar yadda ka faɗa ina inkarin kiɗa ya danne murya. Saboda idan har zan waka ni ba a ji me nake faɗa ba ni ji nake ma kamar irin su saboda haushi. In nayi waka ina so jama'a su ji me ma nake faɗa in na ji kiɗan ba a jin wakar sai in ji ba daɗi. Na'am. Assalamu alaikum. Yau barka da wa muke tare. Sai dawa? To sai da Isan barka da shigowa cikin shirin sha'iran nasara ga sai di Malam Babangida Lahuzra.